أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu muna muku barka da haka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababen da suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da karfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message ko a WhatsApp. Kamar yadda muka alƙawarta muku, yanzu insha Allah za mu yi kokari duk abin da za mu bada za mu ba ku shi a aikace. Wani haɗi da na dingi ba da shi kuma yakan sha tambayoyi wanda ya shafi namiji, mutumin da yake da bai da kuzari, mutumin da yake son ya samu ƙarin daɗewa yana jima'i, mutumin da yake so ya zama to ya jajirce ya zama namiji ba maza ba, na bada da namijin goro da lemun tsami da zuma ɗin nan. An yi tambaya, kullum tambaya. Yau shi ne zan aikata muku shi a aikace ku ga yadda yake. Wannan dai su ne namijin goro, ga su nan guda uku. Za ka kankare su dawo haka yadda ka ga wannan. Misali, za a kankara bawa, yana da bawo kamar yadda kuke gani. Kun ga bawon, wannan shine bawon namijin goro. Shi namijin goro aikin shi a jikin namiji ba ƙarami ba ne, duk da gaba ɗaya yana aiki ga namijin ga matan gaba ɗaya kamar yadda na gaya muku. To yanzu kun ga wannan an ɓare shi ke, wannan shine asalin wato ɓararren namijin goro guda ɗaya. To a yadda na ba da taimakon dama cewa ne kwaya uku za a yi amfani da shi, kwaya uku. To wannan mun riga mun ɓare, wato mun ɓare shi namijin goron ke. Ya za a yi amfani da shi a aikace shi ne, ko a sami irin wannan mata suna gurje kubewa, ana amfani da shi da abubuwa da dama. Shi ya fi sauƙi ne a kan sauran.